soyayya zanen zabuwa baya goguwa na baki amana yar uwa kin zam garkuwa. Soyayya zanen zabuwa baya goguwa na baka amana dan uwa ka zama garkuwa. Na baki amanar zuciya zo mi rayuwa ke ce dai zanwa kwalliya ba ma rabuwa ke ce dai hasken idaniya kin zama garkuwa. Ra'ayinmu da ke ya zo daya zanen zabuwa. Soyayya ra'ayina ne ni nayi dace na samo sahibina ne kai ake kwatance ka zamto mallaki na ne dole nayi zarce. Ra'ayinmu da kai ya zo daya baya goguwa. Na baki amanar kaina ki rike sahibata ke ce dai zana alkinta zana baki gata kowa ya taba ki zan yauka akan ki sahibata ne alkawari ba mu rabuwa zanen zabuwa. Ka rike na amana sahibina dan ka zama dan uwa kai ne ɗaya tilo a rayuwata ka zame mini garkuwa. Da ni da kai mun zamto yan uwa in kai haka ka zama garkuwa mai yayan damuwa. Nai alkawari zan kula da ke ba zan barki ba ko da makiya sun yi dandazo ba za mu rabu ba tunda rabbana ya so ya gamu ba za su hana ba. Nai alkawari ba mu rabuwa zanen zabuwa. Mahaɗin numfashi rayuwa ka zan min jarumi burina kullum a rayuwa ka kasance malami kai ne ka zame min garkuwa mai koyon ilimi na baka makullin zuciya ka rike mini dan uwa. Na gode kin ji sahibata kin zan min garkuwa ke ce dai zana yi wa gata zo ta so garuwa ki rike ni kin ji sahibata ba na so mi rabuwa soyayya ta zamto jini zanen zabuwa. Allah shi ne ya haɗa mu babu mai raba mu ko da makiya ba su san mu dole ne su bar mu hanta da jini aka san mu babu mai raba mu tilas su bari mi rayuwa baya goguwa. Allahu ka haɗa kawunan mu zamanto tsintsiya ko da wasu ma ba su san mu karmi wariya hanta da jini aka san mu ba ma wariya soyayya ce ta haɗa mu zanen zabuwa. Soyayya zanen zabuwa baya goguwa na baki amana yar uwa kin zam garkuwa. Soyayya zanen zabuwa baya goguwa na baka amana dan uwa ka zama garkuwa. M Sadiq on the mix.